mai girma gwamna Matawalle gwamnan Zamfara ya koma APC. Allah ya hidda shi turke na can. Uwar gida waye ce a mandanin kalanda PDP cikin gidana? A ce mai girma gwamna Matawalle ya koma APC. Kowa zai cika cikin PDP. Ai tun da mai girma gwamna Matawalle da tawaga shi koma APC. Ni ma ban ga abin da zai tsaye ba. Duk wata shaida PDP a cikin gidana yau suna cin ta. Allah sai na cire poster. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga gida? Wannan yayan na wajen ya samu kansila kake bakin ciki da shi? Yayan ki? Na PDP. Biro na da shi yayan kin kwanta yayan ki. Inna lillahi. Daga yau babu wanda yake zai kara wannan poster din. Hadda yayan nawa wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi. Yayan kin kwanta yayan ki yoyi. Mun ban manna poster yayana cikin gidan gaba poster wa kake so in manna? Yayan kin banza yayan ki da ɗan PDP in ba poster mai girma gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle Dodo Balma tarakto sarkin aiki. Shi dai ne yadda da wannan poster da ya dawo APC saboda haka muna tare da shi 100%. Duk wani ɗan PDP ba mu ba shi. Kowa na shi ya san mai gida. Ka ji da naka in ji da nawa. Ni kika gaya mun ka magana? An gaya maka. Kan mare ni. Gobe ki ƙara. Kuma da yau wallahi in ba ki so mai girma gwamna Matawalle da tawaga shi da sun ka koma APC wallahi sai dai ki bar gidan. In kin ce ba ki so ne bakin auren ki kuma sai na bar na poster cikin gidan ka in dawo cin mutane ciwo. A kira wani jiya da na gani nake tambaya suka ce dalilansu shine bai yiwa an to an kashe mutane a ce shi annabiyu ya zo yana rally kamar ya ji daɗin kashe al'umma kenan shine suke son su ji sannan kamar da ka sani a matsayin na mataimaki na ya kamata ko menene canza sheka ba wai shi zai haɗa ni da shi ko wani abu ya kamata duk abin da zai yi ya sadar da ni a matsayin ina gwamna na shi.